wallahi na clinic ka saka mata mutum an neme an kasa kama irin wannan ko a to ne shi ma kai wannan ba sai an kama da yawa mutum da yawa zai iya wannan hakar ta kama wani fa me yasa ce wannan kar ta kakar ta an bugi bakinta. This is Umaru Musa Yar'adua University. Today, 4 or 6? 6 September 2021. 4 September. Saturday, 4 September, September 2021 at sabbatical quarters. Guest house, yes. ba ka saba ne ba ko Mesa ce. Mesa ce. Python ce. Wannan ita ce mesa. Wannan ta kai more than 4 meters. kawo ma bidiyo mana kawo mana Jiyo ma hoto.